ina masu fama da ƙanƙarcewar gaba, ina wanda suka yi istimna'i wato suka tuba yanzu ba sa buƙatan yi, suna buƙata wato su wanke mararsu, sannan da kuma wato maniyyin da ya kwanta wato mararsu. Sannan ina wanda suke fitsari, idan suka gama fitsari za su ringa kallon wani abu kamar farin ruwa dai haka yana fita daga wato gabansu. Sannan ina wanda ba sa iya biya wa iyali buƙata. 'Yan uwa, wannan magani da za mu faɗa muku shi ingantattun maganganuwa ne da muke faɗa muku. Ingantacce ne wannan shi ma a ciki. Mujarrabun ne kuma ni ma na jarraba na gani kuma ya yi amfani da yardar Allah. Wato abubuwa ne da suka shafi ƙwaya huɗu. Abubuwa ƙwaya huɗu ne wato maganin nan wannan cutar nake faɗa muku. Wato shi ne za ku nemo kimba, sai ku nemo lemun tsami, sai ku nemo kanamfari, sai ku nemo wato citta, sai ku nemo citta. Huɗun nan su za ku nemo. Assalamu alaikum 'yan uwa musulmai maza da mata, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin maudu'inmu na cuta sai da magani, wanda wannan gida mai albarka ta Umar Islamic TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Kamar yadda muka saba kawo muku ingantattun maganganuwa, a yau ma mun tace wani ingantaccen magani mun kawo muku, kuma insha Allahu idan kuka yi amfani da shi za a samu nasara kuma a samu dacewa. Wannan magani zan muku bayanin haɗi ɗaya ne wanda za ku yi shi. Sannan sai ku kimanta ku yi wato haɗi biyu ko haɗi uku yadda zai kai ku kwanaki kuna amfani da shi. Wato shi ne za ku nemo kimba. Idan kuka nemo kimba ƙwara huɗu haka ake buƙata, sai ku jefa a cikin tukunyarku. Sai ku nemo citta ɗanya ko busasshiya. Ɗanya idan kuka samu ta 'yar babba sai ku yayyanka ta gunduwa kusa. In busasshen kuka samu ma sai ku jefa kamar ƙwaya biyu haka 'yan manya haka. Sai ku nemo kanamfari. Idan kuka nemo kanamfarinku kamar rabin teaspoon kenan, sai ku jefa shi ma sai ku zuba a cikin wato tukunyar nan naku. Sai ku nemo lemun tsami. Lemun tsamin nan akwai irin jibgege babban nan. Idan kuka nemo shi gida huɗu za ku raba. To in kuka raba shi gida huɗu, gida ɗayan za ku yayyanka ku jefa a cikin tukunya. Idan kuka nemo ɗan ƙarami kuma daidai misali, sai ku raba shi gida biyu, sai ku yanka shi gunduwa sai ku jefa a cikin tukunya. Sai ku nemo ruwa pure water za ku siya kamar ƙwaya uku, sai ku zuba a cikin tukunya. Idan kuma ba ku samu pure water ba, wato za ku iya yaga ledan pure water ku karkata ku cika ledan pure water nan, sai ku zuba shi ma kamar cikin ledan pure water nan ƙwaya uku. Sai ku bar shi ya tafasa ya kai mintuna 15. Za ku ga ya fara ƙanshi. Ku bar shi ya tafasa. Idan ya gama tafasa ku ji yana ƙanshin shi tana tashi. To yadda za ku yi amfani da shi, misali idan kuka haɗa da daddare, za ku sha kamar rabin kofi da daddaren kenan. Sai ku sha kamar rabin kofi, da safe ma sai ku sha kamar rabin kofi. Idan ya ƙare haka za ku ƙara haɗawa. Haɗi ɗaya na gaya muku. Idan ya ƙare za ku ƙara haɗawa. Sannan za ku yi hakan kamar tsawon sati biyu ko wata ɗaya za ku rinƙa yi. Insha Allahu kuna sha za ku ga canji da yardar Allah. Kamar yadda na faɗa muku, mai matsalar ƙanƙancewar gaba, mai matsalar wanda ya istimna'i wato ya daina, sannan wato ga wanda ba iya biya iyali buƙata, sannan wato ga wanda suka gama fitsari za su ringa kallon farin ruwa yana fita. Wannan ingantaccen magani ne na sanyi. Ku je ku jarraba da yardar Allah za a dace. 'Yan uwa, idan kuka gwada kuka ga ya muku amfani, ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyo. Ku yi ƙoƙari ku faffaɗa 'yan uwa musulmai su ma su ƙaru mu taru, sannan mu yi tarayya akan ladan. Ga masu buƙatan magani, muna da branch namu a Jiddari a mai garin Maiduguri, Borno State, Jiddari bus stop, daidai masallacin wato Buba Jajiri. Muna nan da yardar Allah. Sannan ga wayanda suke buƙata kuma su koyi haɗa magani da kansu ba tare da sun sha wata wahala ba,
Za ku iya bibiyan mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube. Kan suna ne kamar haka Umar Islamic TV. Ni Malam Umar na ɗauki na kuma kawo muku na gabatar muku. Nake muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.